Malam. Ka dani? Wallahi na dan nemo mata abinci ne don na san ta tashi za ta bukata. Okay, to fada. Kayan magana kuɗin da na gaya maka, ai kokari a nemo shi. Kuma ya samu aikin da ko? So, yawa. Shi kai mata kawai garin koma. In ka fice cikin bala'i. Kina ji na? Ina jin ka. Fiye da abin da kika nema ma zan baki. Matukar zaki bani haɗin kai. Allah ya mun tsari. Ka manta cewa ni yar abokinka ce? Ko dun ka ga yana baya raye ne? Kake faɗin wannan kalmar. Kai fa matsayin uba ne a gurina. Ni gani na ai kamar zaki iya